Mata da yawa suna fama da tsananin zafi a lokacin da suke saduwa da mazan kwanciyar aurensu. Amma saboda yanayin al'ummarmu da saboda yanayin yadda ake ɗaukan waɗannan topics ɗin, matan nan ba sa iya fitowa su nemi taimako a inda ya kamata su nemi taimako. Ko asibiti mace ta je zaka ga yadda take ƙoƙarin ta faɗa wa mutum abin ma, kuma wasu matan in suka je asibiti likitoci maza suke haɗuwa da su, wasu kuma dai kawai tsananin kunya da muke da shi a yankinmu na arewa shi yasa mata da yawa ba sa iya fitowa su faɗa wannan matsalar domin su nemi taimako. A yau za mu tattauna akan me zai iya kawo mace ta dinga samun tsananin ciwo a lokacin da take saduwan aure. Na farko dai abin da ya kamata mu gane shine akwai abubuwa guda biyu, akwai irin ciwo guda biyu da mace za ta iya samu. Na farko mace za ta iya samun tsananin ciwo a lokacin saduwa wanda yake faruwa a lokacin da namiji yake ƙoƙarin ya shiga jikinta. Sannan kuma na biyu akwai kuma tsananin ciwo da mace take samu a lokacin da saduwar ke faruwa, wato a lokacin da namiji yake cikinta sosai. So wa'innan abubuwan guda biyu suna da bambanci saboda kowanne da abin da zai iya jawo shi. To ciwon da mace za ta iya ji a lokacin da ake batun shiga jikinta, a lokacin da namiji yake shirin shiga jikinta, shine ciwon da muke kiran shi ciwon da yake farkon shiga kenan. So abin da zai iya jawo wannan ciwon zai iya haɗawa da tsananin bushewa da mace za ta iya samu, kuma tsananin bushewa zai iya famuwa daga haihuwa ko kuma amfani da hanyoyin tsarin iyali ko kuma shayarwa ko kuma wani abu yanayin wannan. So duka za su iya sa mace ta samu tsananin bushewa a lokacin da namiji yake ƙoƙarin shiganta. Wannan na farko kenan daga cikin abin da zai sa mace ta dinga samun ciwo kafin a shige ta. Na biyu abin da zai iya sa mace ta dinga samun ciwo sosai kafin a shige ta, akwai abin da muke kiran shi vulvodynia. Shi tsananin ciwo ne wanda zaka ga kamar halitta ce a wurin wasu matan, suna samun ciwo a daidai gabansu. Mace za ta iya da dinga, ko da abu bai kai ya kawo ya ɗan taɓa wajen ko kuma ya ɗan shafi wajen, mace za ta samu tsananin ciwo. Shine abin da muke kiran shi vulvodynia. Akwai abu na uku wanda muke kiran shi vaginismus ko vaginismus. So shi wannan abun kaman wani irin matsala ce wadda take shafan mata daban-daban. Wato abin da yake faruwa shine a duk lokacin da aka yi ƙoƙarin a saka wani abu a cikin vagina ɗin mace, sai su muscles wato namomin da suke wajen sai su yi ƙoƙarin matsa kansu sosai. So duk abin da za a yi ƙoƙarin a saka shi ba zai shiga ba. Kuma idan aka ce a using force, wato a tura da ƙarfi ya shiga, macen nan za ta zama cikin tsananin ciwo. To matan da suke fama da wannan fa za ka ga cewa fa da wahala namiji ya samu ya shige su, wasu sai an je asibiti, wasu sai an yi abubuwa daban-daban kafin a samu sauƙin wannan. To wannan su ne abubuwa guda uku wanda za su iya sa mace ta dinga samun ciwo a lokacin da za a shige ta. To sai kuma akwai abubuwan da za su iya sa mace ta dinga jin ciwo idan a lokacin da namiji yake cikinta sosai. Su kuma wa'innan abubuwan matsaloli ne na can ciki. Na farko dai akwai matsalolin fibroid ko ovarian cyst. Wa'annan za su iya sa mace ta dinga samun ciwo a lokacin da namiji yake cikinta. Na biyu akwai abin da muke kiran shi pelvic inflammatory disease. Shi kuma wannan cuta ce da take kama ovary, fallopian tubes da asalin ita mahaifar mace. To idan wannan cuta ta kama waɗannan gaɓoɓin a lokacin da namiji yake cikin mace, za ta iya samun wannan tsananin ciwon. Na uku kuma akwai matsalar da za ta iya damun ita kanta uterus ɗin kanta, wato ita mahaifar kenan. Ita ma irin waɗannan matsalolin da suke iya shafan uterus za su iya sa mace ta samu tsananin ciwo a lokacin da ake saduwa da ita. Akwai abin da muke kiran shi endometriosis. Shi ma wannan matsalar za mu tattauna ta insha Allah episodes ɗinmu na gaba. Ita ma tana kawo tsananin ciwo sosai a lokacin da ake saduwa da mace. So duk waɗannan matsaloli ne waɗanda za su iya haɗawa da daga abubuwa daban-daban. Sai abu na gaba da zai sa mace ta dinga samun tsananin saduwa a lokacin da ake tsananin zafi a lokacin da ake saduwa da ita, akwai abin da muke kiran shi emotional stress and anxiety. Idan mace ta sa ranta tsoron sex sosai, wato tsoron saduwa sosai, so idan fa lokacin saduwan yayi fa har zafin da babu mace za ta iya ta dinga ji, kuma jikinta ba zai iya ya dinga fitar da sinadaran da ake bukata ba saboda ta samu natsuwa ta ji daɗin wannan al'amari a lokacin da yake faruwa. Sannan kuma akwai emotions, wato idan mace tana cikin tsananin damuwa kamar irin depression
ko kuma abubuwa sun mata yawa, pressure daga gida, pressure daga yara, pressure daga miji, duk waɗannan za su iya haɗuwa sosai su sa lokacin da za a sadu da ita waɗannan muscles ɗin da suke wurin gabanta su dinga rirriƙewa su kasa saki. So duk aka yi ƙoƙarin a shiga za ta ji tsananin zafi sosai. Na huɗu kuma idan an yi forcing mace ne ta yi, wato an matsa mata ne ta yi ba ta jin yi, ba ta da sha'awar yi, wannan zai sa su ma muscles ɗin su rirriƙe kansu sosai, a kasa jin mace ta kasa jin daɗin wannan al'amari a lokacin da yake faruwa, instead ma ta dinga jin zafi sosai. Sannan kuma akwai abin da muke kiran shi past trauma, wato kenan mace irin matan da aka taɓa musu fyaɗe ko matan da suka taɓa zama da mijin da ba sa so yana tirsasa su sai sun yi wannan al'amari da shi, to zai iya affecting mace har aurenta na gaba ko kuma lokacin saduwa na gaba ma da wanda take so idan ya zo za ta dinga tuna wannan bayan matsalolin da ta dinga samu, sai ya sa muscles ɗin nan su zama tense sosai, su rirriƙe kansu, ya sa mace ta dinga jin zafi sosai a lokacin da za a sadu da ita. To menene mafita? Menene ya kamata mace ta yi idan tana fama da wannan? Abin da ya fi komai muhimmanci sosai mace ta gane idan tana fama da tsananin zafi a lokacin da ake saduwa da ita shine ta je ta ga gynae ɗinta domin a ba ta shawara, a duba ta, a gane asali shin kafin a shiga ne take samun ciwo ko kuma idan ana ciki ne. Kowanne sai a gane me yake jawo shi, a ina yake tsananin faruwa domin a ba ta shawara. Sannan kuma akwai kamar yadda kuka sani muna da group, muna ansa tambayoyi sosai irin wa'annan. Idan har kina da irin wannan damuwan kuma kina buƙatar private section ki yi magana da ni, ki shiga a wannan group ɗin, za mu baki dama ki tambayan ki kuma za mu baki amsa insha Allah. Sannan akwai wasu shawarwari sosai da mace za ta iya yi, amma ba za mu iya ba da wa'annan shawarwarin ga kowa ba saboda kowa da irin matsalar shi. Idan har kina buƙatar ki magana da mu, ki shiga group ɗin mu ki yi message, insha Allah za mu ɗauki contact ɗinki kuma za a miki magana domin a ji matsalanki, a baki shawarar da tafi dacewa da ke. Sunana Dr. Zulaihat Nasiha a cikin shirin Your Health for You with You. Mu haɗu a shiri na gaba.